Suratul Insan, ma'ana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, hal ata anal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan uwa, shin ko ka san wannan surar ta suratul insan za ta iya canja maka rayuwa a cikin sati ɗaya? Rayuwa za ta yi albarka, arziki zai zauna malam idan kai wannan aikin albarkan manzon Allah. Suratul insan sura ce mai abun ban mamaki. Wannan surar dan uwa tana da ban mamaki. Wallahi idan kai tawassali da wannan surar a cikin sati ɗaya ko sati biyu, dan uwa, ko ka ɗauke ta ta zama lazim ɗinka, wallahi albarkan manzan Allah rayuwa za ta yi kyau. Albarkan manzan Allah ƙofofi za su buɗe. Albarkan manzan Allah al'amura za su gyaru, za ka zama abun kwatance a idan al'umma. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take kafin mu yi bayani a yi wa al'ummar manzan Allah shiyari. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala ma tawfiqi illa billah, ma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul Insan, kamar yadda ne muku magana tun a farko, sura ne mai abun ban mamaki. Duk mutumin da yake buƙatar arziki a gurin Allah subhanahu wataala, halattaccen arziki, duk mutumin da yake son rufin asiri, kwanciyar hankali, samun gidan zama, abin hawa, aikin yi, to dan uwa wannan sirrin naka ne. Suratul Insan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. A suratul Insan din nan ana karanta ta kafa 41 a kullum, kafa 41 daga safiya zuwa dare, ko ka hada lissafi duk bayan sallar farilla ka ga adadin da zaka karanta, ya kasance dai kana karanta kafa 41. Sannan ana yin sadaka da abin da Allah ya hore ma. Wallahi dan uwa, a satin da ka fara wannan aikin zaka ga abun mamaki, zaka ga biyan bukata, zaka yi wa Allah godiya. Suratul Insan ita ne hal ata anal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, har zuwa karshen sura. Allah ya datar da mu baki daya. Haza wassalam.